ita ji yawa na lura ji Asha, yanzu wai dan adam ne yake rayuwa irin wannan gidan. sai da ana kyankyan. Alo? Thank you dai ga sakon nan. Okay, thank you. Assalamu alaikum. A dafa shi yanzu saboda waɗanda za su zo daga ƙauye. Yaya? Mama, akwai abinci da muka kawo saboda mutanen da za su dinga zuwa sai a dafa sai da za a yi har a yi sadaka uku in Allah ya kai mu. Sannan akwai kuɗi da insha Allahu yanzu nan na sa a kawo min kuɗi. Yaya da kuɗi ma na zo da su. Mama gashi. To amma mama dan Allah akwai alfarmar da nake nema a wajen ku in zan samu. To wato shi yaron da Allah a ɗauke shi a kai shi gidana. Saboda gaskiya kin ga nan ya ɗan yi gefe area. Su honorable Iliya duk za su samu damar shigowa nan gurin ba saboda kin ga ya ɗan matse. Wata sai su ba za su samu damar shigowa ba nace dan Allah a ɗauki yayi a kai shi can sai a masa sutura a can. Amma nan ai ina in fa so plastic ya laji ɗinka na lura juna. Dakata. Yaya? Ba mutuwa ne ba. Yanzu ke da kai abin da kuka yayi daidai a matsayin ku na ɗan uwana. Yanzu shi kenan sai na mutu sannan za ku taimaka min. Kan ku manta fa amanar da iyayen mu suka ban mana tsakanin mu da ku. Kina da shi, kana da shi. Shi ma aljanuhu yana da shi. Bai ma ƙarsa ba ban san me ya tsaye da shi ba amma a ce wai sai na mutu sannan zaka kawo kayan abinci gida ka san a halin da nake ciki ke ma kin san halin da nake ciki kina shahararriyar 'yar siyasa yanda kike rike mukamai ga kuɗaɗe ko ce baki min ba za ki iya sawa wani yayi min amma haka kika dale ni baki min ba sai yanzu da na mutu sannan kika ce wai ga kuɗi kin kawo wai ga shi a yi da abin da hasali ma ɗauke daga nan a kai gidanki saboda nan ghetto area ne ko wannan wace irin rayuwa ce kina dai gani da idan irin abin da suke mun a matsayin su na ƴan uwana na jini ki ɗebi kuɗin ki tafi da shi kai ma ka ɗebi kayan abincin ka tafi da shi ba na so sun da raina ba a taimaka min ba ya hakuri sai da na mutu sannan wai za a ce ba mu gashi ba na so ku tashi ku tafi da shi ku tashi ku ba mun jira Allah inda babu kyautatawa tsakanina da ku sai cin mutunci sai wasu kuma yayi wallahi jarri je dan ne wani irin Allah shedanin ake ina shedanin wallahi ya irin rayuwa ce Allah ya daga ba za ta sake faruwa ba a ce babu taimakon junan ƴan uwa ballantana to yace nawa zai samu ai ya kamata a ce mun gyara ni ne babba a cikin ku amma dan kun ga yadda Allah yayi da ni shikenan sai kuma ya dinga yin wulakanci san ransa ba kuma rayuwa ce amma iyayenmu ba haka suka dora mu wallahi malam abin da nake so da kai dan Allah dan Allah tun da suka ce ka yi hakuri kuskure ne sai riga sun aikata amma ka yi hakuri Allah isa mata farkin shiriyar su amma hajiya sa'a wallahi a gidan nan muna cikin wani hali sai mu kwana 3-4 ba mu ci abinci ba a cikin gidan inda ita ta kasuwa haka zai je ida wani zuba ni zan yi yan dabaru na ni ci amma sunan ina da ku sai dai shi ya kwanta da yunwa don Allah don annabi ku dubi mutuncin Allah da na ma'aiki da na iyayenku ku gyara hala ku taimake mu to shikenan na yafe musu amma ku sani in har ba za ku iya taimako na ina raye ba wai sai bayan na mutu sannan za ku kawo taimako gidana
ba na so, bai da wani amfani. Tun daga raina ina matsayin yayanku ɗan uwanku na jini, ba ku yi min ba sai bayan na mutu sannan za ku kawo, to ba na so. Dan haka na yafe mu, in za ku gyara dan Allah, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya shirye mu. Allah ya ƙara ma lafiya.